wai dai mun hannun na ni ma in ganne dai a Madina. Da fari na sa Allah wanda ya komai har da baiwa, kai ne kai yo komai har da fulawa domin bar ruwa, ka ba da iska a lokacin ruwa har da tsawa. Allahu ka san ƙuruciya na har da matufana. Shugabana mai yawan annabawa har sahabbai masu ƙauna, ka bawa annabina wanda ya san sarakar raina. Mahamudu kai ne sanadi na shugabana, ya rasulul malaye annaba ka daga kokona, wai dai mun hannun na ni ma in ganne dai a Madina. Na shehu Barhama shehu Tijjani gwanina har ma murabbina, shi nura kayo dubana, ku ne gwanayena a zahiri har baɗinina. Musamman zan faɗe ku domin ku ne takamana. Barana ka taimaka mini da biza in ganna a Madina. Ina wani hali yau ga zuci tana kuna, annabi gani kai duba cikin lamarina. Shugaban auliyawa kuma jagaba gunduka, ya Rasulallah kai man dafa jalabinka har da ma daino da ke na san kana jan duk batuna. Ya Rasulul malaye annaba ka daga kokona, wai dai mun hannun na ni ma in gan daidai a Madina. Cikin wani hali yau ina zan aja kaina, ga rayuwata walla na san kai ne dai sanadina. Na baka komai na har majinin da ke a jikina, ya kare malla ka yarda da ni domin nana. aka hana mu gaisawa da juna akan wani cuta mai suna da wai corona. Maganin cutar tana gare mu yan uwana, mu bar mugun halaye shine maganin dai corona. Ya rasulul malaye annaba ka daga kokona,
ambatan ka ji sa natsuwa mai maka yaban waninka na sa damuwa har da kuka aya me fitawo kai ne cikina har wajena. Ni na gwanaye ni dai kai ne dai gwanina Mahamudu kai ne gwarzona bani ba wani suna na baka filin raina ba wanda zan sa da ya zauna da'iman kai ne annabi kai ne garkuwana. Ka bani abinda masoyina zan maka hidima kar ka bar ni da magauta ni kuma kullum ta yin sama ka bani juriya kuma da haƙuri gun kaddara ma na zamto mai shukura duk wuya gun Allah na. Ya Rasulul malayi annaba ka daga kokona wai dai mu da hannun na ni ma in gan daidai a Madina. Ina bida gunka annabi kai ne mai gidana abban binta surukin aliya angon nana ka bani domin ta shalele ce yar dai Madina tsoka a gare ka mukarrima jikar nana. Daina huta wahidi annabu wahidi mai kyauta na kanna a Madina hawa goma ce taka bisalam ina nan zuwa gunka a Madina. Ya Rasulul malayi